أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ‘yan uwa musulmi assalamu alaikum rahmatullah. Mawdu'in mu na yau shine man aftara yawman min ramadan, wanda ya ci abinci wato da rana a cikin watan azumi, menene hukuncinsa a cikin addinin musulunci. To kamar yadda muka sani, shi cin abinci ga mutum musulmi kuma baligi da ba bawa ba, kuma da rana a watan azumi wanda yake da takalifi na yin azumin, to ya kasu daban-daban don dalilai na iya sawa a iya cin abinci da ranan, wasu karɓaɓɓu a shari'a, wasu kuma wanda suke ba karɓaɓɓu ba. Karɓaɓɓu a shari'a shine inda Allah ta'ala yake cewa faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Idan mutum ya zama bashi da lafiya ko kuma halin tafiya ya kama shi a cikin ramadana, to wannan fa'iddatun min ayyamin ukhar zai irga adadin abin da ya sha, zai aji azumi ne. Da tafiya ta kama mutum yana halin tafiya zai aji azumi, da kuma ya dawo sai irga adadin kwanakin da ya shuɗe a halin tafiyar tasa sai ya rama su a wasu adadin ranakun daban. Idan mutum kuma ba shi da lafiya, har rashin lafiyan ya ƙarfi ya tsanani yadda ba zai iya kai azumin ba, addinin musulunci ya ba shi dama cewa da ya kyale kansa cikin yunwa da kishin ruwa, hakan ya tsananta karfin cutar har ta kai ga ya rasa ransa, to ya karya azumin. Idan ya karya azumin, iya adadin ranakun da ya sha a halin rashin lafiyar da yake ciki, to wannan ranakun sai ya irga su a wasu ranakun daban, wato ainihin sai ya azumta, kamar yadda al'imamu shafi'i ya faɗa cikin littafinsa al'ummu, wanda ya yi babin cewa man aftara yawman min ramadan, wanda imamu shafi'i ya kawo cewa mutum zai wato kirdadi kamar daga zulhijja abin da ya kai wato kar ya wuce wani ramadana din dai, ma'ana daga wannan ramadan din kafin wani ya zo a tsakanin nan, sai mutum ya irga wasu adadin kwanaki waɗanda zai yi azumi a cikinsu, wanda shine abin da addinin musulunci ya sassauta wa wato mutum musulmi. Wannan ana nuna cewa wanda ya sha azumi bisa larurar rashin lafiya ko larura kenan na halin tafiya sai ya aje ya rama, amma wanda kuma bisa ganganci ya karya azuminsa, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa wanda da ganganci ya karya azuminsa ba bisa larura ba, manzo Allah ya ce wato law sama dahara la yaqdihi. Wasu sun siffata dahar din nan da shekara ɗaya, wasu sun siffata da shekara 70, wasu kuma sun siffata dahar da zamani baki ɗayansa. Ma'ana da mutum zai azumin shekara guda, a ce yana so ya rama, ya ce bari shekara guda ina yi da rama kwaya ɗayan nan da ne gangancin karya, manzon Allah ya ce la yaqdihi, ba zai iya rama shi ya samu ladan ba. A shekenan kaga karya azumi bisa ganganci ba karamin matsala ba ne. Sannan waɗanne abubuwa ne suke sa mutum ya karya azumi bisa ganganci? Su ne wato makalewa da wasu shubuhoshi, kamar yadda yanzu abin da yake faruwa, cuta ce Allah ya ɗora ma mutane, amma mutane kuma sai suke amfani da ita ta zama kamar wani fashion. Misali, kawai mutum azumi ya kama sai ka ga mutum kawai na cin abincinsa da rana, in kai magana cewa wallahi olsa ce, saboda olsa kawai ta riga ta zama kamar wani wato wata mafaka ce, wata umbrella ce da mutane za su shiga karkashinta kawai su rinka cin abinci kawai anyhow. To wannan abin addinin musulunci ya hana mu 'yan uwa musulmi. Duk mutumin da ya san cewa rashin lafiyarsa ba za ta iya hana shi ya yi azumi daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana ba, ya sake da ganganci da ra'ayi da fakewa karkashin shubuha ya ƙi yin azumi, to wallahi ya yi wa kansa asara, kuma asara ce da ba zai taɓa mayar da kamata ba. Dan annabi ya ce da ganganci kake yin azumi ko karya azumi, to lau sama dahar Allah ya qadihi, duk shekaran da zaka azumce ta ma ba za ka rama wannan asarar da kai ka wannan ba. Amma yanzu kaga kamar daga cikin waɗanda addinin musulunci ya sauƙaƙawa, kamar misali a ce mutum yana da ulcer din, har ta karfin da ba zai iya rike yunwa ba, wanda likitoci sun auna shi an tabbatar ba laifi bane in ya ci abincin zuwa wani lokaci da ya samu lafiyar da zai iya yin azumin sa ya rama. Kamar mace mai ciki, sai ta ga cewa wannan dan cikin nata zai sha wahala, za ta iya shiga matsala a cikin dalilin wannan cikin da take da shi, to ya halatta ta aje azumi. Don mai ciki hamila kenan tana daga cikin waɗanda aka yi wa sassaucin aje azumi in sun ji matsala a cikin nasu.
sannan haka mace wadda take shayarwa idan ta ga azumin da ta ɗauka wato take yi yana haifar da rashin ruwan mama, yadda ɗan ya fara shiga wani hali saboda azumin da take yi, to shi ma ya halatta ma'ana ta aje azumi zuwa wasu lokutan wato ainihin tarama. Wasu kuma daga cikin malamai suka ba da cewa za ta iya ciyarwa maimakon azumin, kawai duk kullum sai ta ciyar da kwano ɗaya na abinci. Shi al'imamu Shafi a cikin al'ummu littafinsa da imamu Maliku sun kace a kwano ɗaya kamar na hinta ma'ana alkama. Kaga yanzu za mu siffata me ya kama da alkama mu yanzu cikin abincin mu sai mu ce shinkafa, masara, dawa da sauran wake da sauran abubuwan da suke su ne kayan abincinmu, musamman ma shinkafa in ka kwatanta ta da alkama wato za su shiga jinsi ɗaya. To kaga sai ya zama kullum mace tana sadakar shinkafa kwano ɗaya maimakon wato ainihin azumi ɗin. Hakanan kuma ita ma wacce take mai ciki za ta iya wannan. Hakanan kuma tsofaffi waɗanda suke girma ya kama su kamar daga shekara 60 abin da ya yi sama, ko kuma wani abu mai kama da wannan, inda halayya na tsufa ya zo da ba a iya jurewa yunwa, to su ma wannan Allah ta'ala ya riga ya yi sassauci. Akwai aya guda ma cikin suratul baqara anda Allah ya ce allazina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba allazina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa ala allazina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khairan fa huwa khairul lahu wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Cewa wa ala allazina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, waɗanda wato ba za su iya ba, suke da rauni wajen yin azumin, to za su iya ciyar da miskini kwaya ɗaya maimakon azumin. Ma'ana wasu kuma sun ɗauke ta a yadda zahirin ayar yake cewa waɗanda ma za su iya ɗin, amma in sun ga ciyarwa za ta fi sauƙi a gare su a kan su yi azumin, to su ciyar ɗin ba laifi ba ne, an ba su dama. To da wannan ne ma malamai suka ce faman shahida minkum ash-shahr falyasumhu, da aka ce wancan na gaba na shahrul ramadan suka ce shine ya tabbatar da cewa dole ka yi azumi ba ciro ba, sai aka shafe ciyarwar aka tabbatar da yin azumi. Sai dai wasu malaman suka ce kamar yadda al-Imam Suwidi ya faɗa cikin ad-Durrul Mansur yake cewa Ibn al-Arabi Ibn al-Arabi al-Maliki yake cewa a cikin littafinsa Ahkamul Qur'an da ya zo kan wannan ayar yake cewa an shafe hukuncinta ne ga masu ƙarfin jiki amma tsofaffi an tabbatar musu da shi, wanda Imam Suwidi din ma cikin Durrul Mansur din ya kawo shi ma wannan, haka Imam al-Qurtubi shi ma ya kawo, Ibn Kathir shi ma ya kawo wannan maganar, kamar yadda al-Imam Shafi ya kawo cikin al-Ummu, wanda Imam Maliku zaga ya kawo shi a cikin Muwatta Malik. Muhammad ibn Rashid al-Qurtubi al-Maliki al-Andalusi shi ma ya kawo cikin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid cewa lallai wannan tsofaffi za su iya ciyarwa idan ba za su iya jurewa azumin ba, da su da irin dangin iri-iransu waɗanda za su iya shiga ƙarƙashin ma'anar ita wannan aya ɗin. Amma idan ba haka ba 'yan uwa, cin abinci da rana a cikin watan Ramadana ba ƙaramar asara ce ga musulmi ba. Da haka Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Assalamu alaikum warahmatullahi. Muna roƙon Allah da sunayensa tsarkaka da sifofinsa mafiya kamala, Allah ya albarkaci jami'an Maryam Abacha American University da ke Najeriya Kano da ke ɗaukan nauyin wannan shiri mai albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi.